ga yadda ake rijista a cikin wannan update ɗin mai suna WABOT. Ba za ku install farat. Abu na farko bancin ka shiga link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan ko saman bidiyon nan, sai ka zo nan gurin ka sa email naka. Nan gurin idan ka saka email naka, nan sai ka zo ka saka password wanda ba za ka manta ba. To password ɗin da ka saka a wani gurin shi za ka zo guri na ƙasan nan ma ka ƙasa irinsa. Kuma yadda kuke kallo bari in sa ku gani yawa. So da ka saka email naka da password naka, kun ga na sa email nawa, kuma na zo na saka password nawa, kuma na zo na ƙara sa shi nan. Wanda na faɗa muku password da ka ƙara shi za ka zo nan gurin ka ƙara sa irinsa. To bancin mun yi haka daga nan gurin za ku kalli cewa inda aka ce get code. To kana danna get code ɗin nan za su tura maka OTP a ta cikin email naka. Idan ka danna get code ɗin nan misali kamar haka yanzu kan za su tura OTP. Ni na riga na yi register da wannan email ɗin. To da ka kalli yana kirga second. Idan suka tura OTP sai ka je cikin email naka ka ɗauko wannan OTP ɗin ka saka shi gurin. In ka saka shi sai ka jawo ƙasan nan ka danna wannan alamun register ɗin. Kana danna register ɗin nan shikenan ka yi registration. Danna register nan sai ka kawo gurin kamar da kuke kawo. So za ka kalli ya kawo ka nan gurin, daga ya kawo ka nan gurin shikenan saura yadda za a yi linkin WhatsApp. To zai kalli yadda ake linkin WhatsApp. Lokaci bayan ka haka zai nuno maka haka. Zai nuno maka home screen ɗinka kamar haka. So abin da za ka yi shine za ka zo nan. So abin da za ka yi shine za ka zo inda aka rubuta state ɗin sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa state ɗin sai ka zo ka danna inda aka sa add WhatsApp. Kai ma na muku sai ka zo ka danna. Abin da za ka danna sai ka zo ka danna next sai ka danna shi. Bayan ka danna next sai ka zo ka danna inda aka sa use phone number sai ka danna shi. Ka tabbata da yin wayar da za ka yi amfani da ita ka buɗe WhatsApp da ita sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi ka ce I know sai ka danna next. Bayan ka danna next sai ka kullo number wayar da kake WhatsApp da ita sai ka zo ka saka kamar haka. Sai number waya na sai ka zo. Sunan wannan sai ka zo ka danna wannan ka country. Sai ka danna 232 sai ka danna shi. Sai ka zo ka danna get sai ka danna get. Za su tura ma code ta WhatsApp ɗinka akan za ka yi linkin ɗin shi da wannan website. Wanda duk bayan 24 hours za ka iya making kuɗin da suka kai like 8 to 18,000 haka za ka iya making. In ma da dollar ne za ka iya cire kuɗinka in dollar. In ma in naira ne za ka iya cire kuɗinka in naira. Sai ka zo kun ga shi gaya sun ba mu code. Sai ka zo ka danna copy. Sai ka danna copy. Sai ka yi ka jawo sama. Kun gani ko gashi nan inda aka sa enter code to link new device sai ka zo ka taɓa shi. Zai kai ka direct cikin WhatsApp ɗinka. Sai ka danna confirm. Sai ka sa security wayanka sai ka sa kamar haka. Bayan ka danna confirm code ɗin da kai copy can sai ka zo ka paste ɗin. Kuma ga sunan ku sai ka paste ɗin su sai ku ga yana login. So bayan ya yi login zai nuna muku connecting successfully ya connecting da WhatsApp ɗinku. Wannan ba su bayanin ɗin WhatsApp ba su kulle ma WhatsApp. Ba su kulle wa WhatsApp. Wannan new update ne wanda ba su kulle wa mutum WhatsApp. Abin da za ka shi ne za ka jira shi har ya gama login. Kuma gashi nan yayi successful gashi nan. Yanzu inda jawo sama kuka kun kuɗin da na yau zuro ɗazu gashi nan har sun turo min su 4,000. Bari in nuna muku sai ku dawo baya ku danna kamar haka. Kuma gashi nan login successful and got it. Gani ko gashi nan online. Yanzu duk wata awoyin da suka yi za su riƙa ajiye maka income ɗinka nan wannan. Sai ka zo ka danna me ɗin sai ka danna shi. So kun gani gashi. Kun gani? Withdraw successful kun gani 30,000. Kun gani ko shi? So guys don't play with it. Wallahi a lot of money ake making a ciki. Jiya daga yau zuwa buɗe ana making 30,000. So wannan shine Allah ya sa mu haka ake yi ana abun nan. In kuma za ka yi withdraw za ka zo ka danna withdraw.